Sharif. Gani. To interview zan ma. Na gode maka. Gaskiya ne. To wa kake godewa? Kai ne dai. Gaskiya ne, sabida me? Allah. Let's go! Ina sana da maka bani wallahi. Wannan fa sai na yi ma kwacen ta yin Sharif. Kuma Malam Hudu ma zai taya ni. Allah kai sai na yake ka. Yanda za a yi fa sai na yi ma Ba na tsoro ban jin komai. ba ka tsoro ko? Abokai sun san komai. Suwaye abokan? Dai baka da mutunci. A taɓa ki ba zan yi shiru ba. Ba za ka yi shiru ba? Ba za na jure gani ba. Shi kenan. Ba ko da ƙarfi na bai kai ba. Ba zai Na gaida in mutu. Aiko za ka mutu. Dai baka da mutunci. Don haka yanzu zan tafi da kai.